wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da arzikin sa kasancewa tare da juna a cikin shirin kundin labaran mako na muryar Arewa. Sunana Khadeejah Umar Ragada. Ga kanun labaran wannan makon kamar haka. DSS ta gayyaci wani limami a Kano bayan dakatar da shi daga limanci. 'Yan sandan Kano sun kama masu alaka da yunkurin kai hari filin taron Mauludi. Gwamnatin jihar Kano za ta kashe naira biliyan 2.5 don aurar da zawarawa a shekara ta 2025. Gwamnatin Najeriya za ta samar da ƙananan tashoshin lantarki a wasu yankunan ƙasar. Jami'an tsaro a jihar Zamfara sun cafke wata mota makare da manyan makamai. Ga cikakkun labarin kuma haka. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gayyaci Sheikh Muhammad bin Uthman bayan dakatar da shi daga limancin masallacin Sahaba da ke Kano. Wannan labarin shafin jaridar Gidan Mikiya ce ta wallafa shi. Gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi aiki da hukumar raya harkokin wutar lantarki ta karkara a ƙasar wajen ci gaba da aiwatar da shirin samar da ƙananan tashoshin samar da wutar lantarki na nahiyar Afirka. Wani labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. 'Yan sandan Kano sun kama masu alaƙa da yunkurin kai hari filin taron Mauludi. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Salman Dogo ya ce mutumin da ake zargi da kitsa kai harin Ahmad Adam Abba dan asalin kasar Chad ne kuma ya tsere zuwa kasar Kamaru, amma sun ci gaba da bincike domin kamo shi. Wani labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. Haka ne ka kawo ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mu sallama da ku ga maimacin kanun labarin kamar haka. DSS ta gayyaci wani limami a Kano bayan dakatar da shi daga limanci. 'Yan sandan Kano sun kama masu alaka da yunkurin kai hari filin taron Mauludi. Gwamnatin jihar Kano za ta kashe naira biliyan 2.5 don aurar da zawarawa a shekara ta 2025. Gwamnatin Najeriya za ta samar da ƙananan tashoshin lantarki a wasu yankunan ƙasar. Jami'an tsaro a jihar Zamfara sun cafke wata mota makare da manyan makamai. Ku sa kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadeejah Umar Gada. Ma'assalam.